Ɗan Ƙwaƙur TV. Ɗan Ƙwaƙur, dama ina so nema wata tambaya. Shin ban sani ba, za ka iya bani amsar ta ko kuwa ba za ka iya bani amsar ta ba? Ok, Allah ya sa na sani. Ai matsala ta da kai ne tambaya ta gajanci, ta akuyanci, ta rahin lissafi. Shi yasa ni ma nake baka amsa daidai da tambayarka, amma an tayo ta ina ji. Ƙwaƙur, sai ya zama na cewa a misali a ce kai kaɗai ne nan matsalar Najeriya. Ka gane? Idan aka ce kai kaɗai ne matsalar Najeriya, ana kashe ka, dukkanin wata matsala da take cikin Najeriya ta kawo. Idan kuma aka bar ka a raye, to matsalar Najeriya za ta ci gaba da gudana. Shin za ka yadda a kashe ka ko kuwa ba za ka yadda ba? Aihi ya za na ce ma baka iya tambaya ba, banda ɗan akuya ne kai. Ina za ka ce ni kaɗai ne matsalar Najeriya? Ina 'yan siyasanmu da suke danne mana kuɗi, ma'aikatan gwamnatinmu da ba za su yi ma hanya ba sai ka ba su cin hanci? Ina 'yan sanda da in ka tare su 30 ce ko 20 za ta raba ka da su? Ina ragowar mutane 'yan Najeriya da suke cin hanci? Kai uwa uba ma ina 'yan Boko Haram? Amma za ka ce iya ni kaɗai ne matsalar Najeriya. To shi kenan, bari in dawo ma da tambayarka. Ok, ina jin ka meye tambayar taka, dawo min da ita ni kuma zan baka amsa. A misali sai aka ce babarka, ka gane ai, a misali sai aka ce babarka ita ce nan matsalar Najeriya. Ai sunan mace ne da ita ma Najeriya sunan mace ne. Sai aka ce babarka ita ce matsalar Najeriya. Za ka yadda a kashe ta ko ba za ka yadda ba? Kai ɗan Ƙwaƙur, ka san me kace kuwa? Na sani mana, kadda yi ka ce min ka ji haushi, domin ni ban tambaye ka ba don na raina ma wayo. Ba dai haushi ka ji ba ko? A'a, ban ji haushi ba. Ai da na ji haushi, da na ci kutumar ubanka a nan gurin, da na nuna ma na fi ka akuyanci, da na nuna ma cewa dabba ne ni.